42 ina suke so ku sana'a. Ita ce rayuwar iyayenmu duk da ita suke ci da mu ya suke so ni da rayuwarmu. Irin yadda masu sana'ar sayar da gurasa suka fito da sanyin safiyar Juma'ar nan, dauke da kwalaye masu rubuce-rubucen nuna damuwa kan tashin farashin gauran zaben da fulawa ta yi musu lokaci guda a wani salo na sabo da kaza baya hana a yanka ta. Iyaye mata dai su ne kan gaba wajen sana'ar samar da gurasar, wadda ke zama babbar cimaka ga al'ummar Kano. Sai dai matan sun ce yanzu haka sana'ar tasu na fuskantar babbar barazana. Sunana Fatima Awwal, shugaban 'yan gurasa ta jihar Kano. Wannan zanga-zanga da muke yi ba mu yi ta don komai ba, sai shugabanninmu su gani su ga halin da talaka yake ciki. Mun fara zanga-zanga tun fulawa tana 16,000, amma gashi shekara ta zagayo mun ɗauki fulawa 43,000. Wallahi muna cikin bala'i, ita ce abincin talakan, to yanzu mu ma ta gagare mu. Wallahi ko yaushe muka je ɗaukar fulawa kullum sai an mana ƙarin 1,500, 2,000. Waɗannan iyaye mata masu sana'ar gurasa sun ce tashin fulawar ya haifar da karyewar jarinsu tare da ƙara jefa su cikin halin ƙangin rayuwa. Kusan kullum cikin cikon kuma mu ba mu san komai ba sai gurasan nan. Ita muka iya, ita muke yi kuma da ita muke rike da kawunan mu. Ba mu da wani abu da ya wuce ta, ba mu da gatan da ya fi a sako mana da farashi mu yi abin da za mu amfana, wani ma ya amfana. Wani lokacin sai kai gurasa ɗan talla ma ya ɗauka ya rike maka kuɗi saboda shi ma bai siyar ba. Ta yi tsada. Baya ga sana'ar gurasar, tuni tsadar fulawar ta soma shafar masu sayar da shayi kamar yadda wannan matashi Harisu mai shayi Malladan ya bayyana. Masu samar da abinci a Najeriya ai sun san suna samuwar. Mu talaka mu ne ba ma samuwar abinci. Duk abin da ka je siye, yanzu duk abin da ka sani daga 200 daga wannan an ƙara masa 10,000. Buhun sukari, buhun fulawa, buhun menene. Har da buhun siminti, komai anything ba abin da zaka taba yanzu ka ji daɗi. Yanzu masu shayi a unguwarmu sun fi su 30 wanda suna daga cikin masu responsibility na taimakawa mutane. Amma yanzu mutum ɗaya ne yake yi. Shi ma mutum ɗayan ma kuma ya kusa tafiya yajin aiki. Wannan dai na zuwa ne yayin da 'yan Najeriya masu karamin karfi ke ci gaba da kokawa kan halin matsi da tsadar rayuwar da ake fuskanta. Ko da yake gwamnatoci na ikirarin cewa suna iya kokarin su wajen ganin talakawa sun samu sassauci. Bashir Sharfadi, Freedom Radio.